Wansa. Yawa na zo ne akan batun kis ɗin da oga ya baku akan batan yaran nan da suka bata. Ok sa, yanzu duba muke yi. Mun ga fara gano to. Ok sa, yanzu ga nan duba muke ta yi. Kamar yawa ga nan ba wani point ne da aka samu nan guraren. To yanzu guraren muke son in Allah da za mu je. Yanzu sa ka ga nan guraren shine aka samu ainihin cikakken information din inda su 'yan ta'addan suke. To yanzu abin da ya kamata a yi Ok sir. Idan kun shirya kun gama dubawa Ok sir. kun gama bintikawa ya kamata a je guraren. Ok sir. Yawa yanzu abin da nake so Ok sir. ku gama dubawa abin da ya kamata a yi zan koma zan yi wa oga bayani. Ok sir. Okay, sir. Ke ka dawo yanzu ba saboda ka sa akwai aiki a gaban mu. To, ba matsala. Okay. Masu. Welcome sir. Hi sir. Ina sa jan balaki. Okay sir, yanzu ya ce okay sir zai dawo ne, yanzu ya fita ba da jiya zai ba. Yanzu nan ma ga wasu na ya bada sabon. Yanzu ya shiga ciki. Yanzu ya shiga sa. Shiga sa. Ai, ga yaro bulan nan kai kai gawo. Okay sir, ka san mun dan shiga fashion ne sir. Okay sir, mun dan shiga fashion ne amma za a gyara insha Allah. Ka samu inda wannan sosai din suke. A ina suke yalla bai. Kai fa dole aikin nan da aka ba dole ne a sa yaran da abinci ko saboda yan boko haram din nan ko kai mai haka kuma to magana yan boko haram din nan da ake magana yan kinafa din nan a samu abinci ko din an kawo min jawabai akan su suna nan su dawo cikin gari Kuma nasa babu damuwa na ji musu magana mun fara tattaunawa kai sun ci sun gano wani wuri da suke a zaune amma suna tunanin cewa a lallai za a iya samun sa a wajen zan je in kara jaddada musu abin da ka faɗa. ni ma na je mun yi magana da su sun ce maka ne ba Nice. Na je wajen su mun yi magana. ba da ma ni ma na je wajen su yanzu muka yi magana da su sun ce man kaje ok yanzu to shi ke nan bayan da shi da ofis ne Wace to ni ma zan koma wajen su din zan kara jaddada musu bayanan nan a tabbatar da cewa an gano wannan idan ba haka ba su samu cikin matsala su ma su shiga cikin matsala. ka je kai musu jawabi ni ma ba da gashi da ciki yana fito Assalamu alaikum. Ya ma ni biyu ya ga sa. Sai ga Risa. Oh sorry Risa. Me kawo ka beke tafa da kai? Wai wani ne muka yi. Me kawo ka beke tafa da kai? Wallahi ka samu kalar da shi anan waje na buge shi shine sai in maza in kawo kaina nan wajen hukuma kan yaro. Sunan shi Malam Tanimu. Da me ka buge shi? Mashin ko keke? Ba mashin ba, ina tafiya ne na bangaza ka faɗa shi haka. Kalla haka ne na mana ai kace mai aljanu. Kai dalla ka rena ma jama'a wa mana kai wannan dan abin da ka zo ka ce ga bugan mutum shi ne zai Wallahi haka ne kullun muna tafiya da dan bangaza ka faɗa shi shine ya ce maza an kawo kaina ofis. Okay, sa shi sai. Okay, je ka samu cikin sai. Ha, sai ne. Kullu nafsi za'iqatul maut ana cika kamar aboki domin na son yana da kirki
haka kowa ta sai da si yana maganin sallah wulai kowa ya san si ba ta yin maganin banza ba ta yin fada da kowa yarbawa mun yi rasisi kanewood mun yi rasisi duk duniya mun yi rasisi malamai masu sai da si zana mutu lallai zana mutu ya zaka mutu kai ma zaka mutu ya zaki mutu kowa ma za ya mutu ya mutuwa na kan kowa alasa ka huta ka wannan jarumar wadda kuke gani tana yin comedy din nan ta wa ina bari da yin shiru ina baby mai katon cikin nan mai laka tayan wallahi ogana ne ba oganki ne da Allah fa wallahi ogana ni da haka nake gani amma tunda kin faɗa haka abokin aiki ne mutane da dama haka suke gani amma mai gida na ne to Allah ya tabbatar ma ko mai gida ne sai ya zama ya shewa mai sha ni da yanzu ina saki mun tallan nan YouTube dina wato mai suna Awarwasa official ni nake iya cewa da in kallo masoya zan iya cewa assalamu alaikum masoya na suna na dai Zainab Tambisa kamar yadda kuka sani kada ku shafa kar ku manta ku ci gaba da bibiyan channel ɗin mai suna Awarwasa ne official Awarwasa official TV kawai official malama Awarwasa official shikenan yayi haka yayi to anan zamu rinka saka muku sababbin waƙoƙin mu na nishadi na barkwanci dariya da Kamal na gana ta gumi yake da hankali Kamal ba dole ne ta gumi ba an turo mu duniya ibada mun bayyana comedy wace dariya da ba ku wace na fasan za'ikaci mawuci duka mai rai zai zama mace a ce miya ta hada nama kai ko da ke wannan dan walan da tuyan ma in shi kada in damu kenan amma Allah sa ba da wani ba su kuka Qur'ani ba zan ba wallahi ban ba ko ka sai da kuka waya Kisel, waya ta yi yanzu. Allah dan iska ne nan zai zo yana wala ma wayo Rainin wayo kamar nan. waya za a yi wani zai zo ya gama da wai wani ya buga ya fadi wannan arenin wayo ne Allah ya sa boko. Haka da mashin ya bige shi. haka nan fa yace mana wai daga hada ka fada da shi Yanzu ina wannan bias din gari. wallahi shi yaje ya sa shi din yana dan cin Wace shi ke dukan shi kenan. shi aka sa Kira mun shi. sannan bala Tashi ka dai. sorry sir yanzu a kira shi ba sani ka ina za ka kuma Ina za ka kai kuma? sa zan kira sajan ne zan aike ne kira sa sorry ka je kira shi da okay sa Wani sa. wai me ya faru da wannan yaron da aka sa ciki da ake tana kai shi Ni ma gaskiya kes din na ma da shi ne a nan wuri yanzu. Na yi cikin ne shi akan kes din yana faɗa min cewar wai da juma ta cikin gari. Ya je ya bige wani ne shi ne wancan ya ce so ya kawo kan shi station kafin ya zo. to amma duk yadda za a dai san yadda aka shi wani abu ba Gaskiya za a dai a shi wani abu da kai ka san yanzu gaba ɗaya aikin nan nawa ka san yadda gaba ɗaya sun daina albashi yau ko kuwa dole kuma da muke da iyali dole sai an sai ana dan samu ko da na nama ba sa ba kai dai mu ta musu wahala muna masa aiki okay so dole ka samu bolsa da ma an samu da ai ka gane ne ya okay so ka gane na kama ka duba ne saboda wannan dan iskan yaran mun yi binciken da yayi da ka kawo gare ka sunan shi wani ce mati ya bi da tanni ta bayan ya bi da mati ya bi da tanni a bisa hujja ma dai ba ma hujja kawai ya zo ya bangaze shi kuma ba zai iya haƙuri ba ya kawo ƙara ko? yes to
ku kuma kun yi iyayen ku ne ba ku daidaita tsakanin su bane har mun yi ya su faɗa mana yadda abin ke tafiya to dole da ta kawo da gare ka ne. Ok, to yanzu ni yana so in ji daga bakin su ai suna kusa ko? Bara a je a kira suna nan waje mun to tare da su. Ok, su shigo kawai. Assalamu alaikum jama'ar al'umma. Game da fim ɗin da muke saki ne wato daga taimako season 1. To inda za ku lura duk wajen ofishin 'yan sanda ake haskowa. Amma za mu nuna muku ma'anar taimakon a na biyu. Nan ne za ku ga in kuka duba za ku gama da kai sauran manyan mutane wanda za a sa a season 2. Nan season 1 ne muka saki. Amma da za ku lura duk a ofishin 'yan sanda aka sake shi. Gaskiya fim ɗin ya yi iyayi tsakanin da Allah. Ko ba haka ba? Haka ne gaskiya. Yauwa na san duk wanda ya kalle shi zai so ya ƙara maimaita kallon shi. Daga taimako da Allah za mu buɗe sabon challenge shi ma za mu faɗi muku amma ku duba. Ku yi mana subscribe da liking. Sabo ne za mu buɗe. Yawa da Mun gode godiya muke.